gwamnatin amana kenan ba wuya wai dan tazarin da na bayar dururu ba shekara 12 fa shikki nan eh har an samu kaman da za a ci amana ta kai kai bari ma an kira ga yayin nan ƙara kankara mar woni Salamu alaikum. Kai sallama ne rike sallamanka. Wane na naga sabon nan ba. Eh eh ni ne wannan na kira jiya eh tun kan karama woni. Oh kai an dan iska jiya. Kai ni ga je mu dan iska. To na sha aradu billahi lalle ma nan ido na idan kai ina ci ma buru ba. Don kan daura ba abin da ba ni iyawa. Kai okay waya kamar ganka ma ga zama na lore. Kan buru ba. Aure na ga. Kana sai ana na tuma. Duniya akwai akwai mai kalmar lare. Ai sai Allah. Ka amma lalle ma ga yannan ka latsa ni. Amma da do Allah do Annabi, do Allah do Annabi. Sai ma ka shedin karshe. Don Allah do Annabi malam, ka kiyayan. Na hi kai kanci.